To jama'a assalamu alaikum, sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC na farautar da kuma kama duk wasu ɓata gari wanda suke yawo a jihar Kano suna ta'addanci irin na daba ko kuma da kwayacen wayoyi. Ubangiji Allah ba mu nasara, 'yan sandanmu na Operation Pop Ada wato kankace kwabo a ƙarƙashin jagorancin OC Antidaba SP Bashir Musa Gwadabe mun kama waɗannan matasa wanda bayan sun fito daga filin sakuwa da wannan wuka suka fara kwacen wayoyin mutane wanda ana tura 'yan kankace kwabo suka kama su, wanda wannan da suka kama shi ga sunan su biyu da wannan wuka, wanda wukar ga ta hadda jini a jikinta, sun kwaci wayar wani a daidai lokacin kuma Allah ya ba mu nasara muka kama su. Ga su za ku ji daga bakin su, sannan kuma ku ji daga bakin shi kansa wanda suka yanka a hannu kafin su kwaci wayar su. Me sunanka? Na'am? Abba Sabi. Shekarunka nawa? 29. A wace unguwa kake? Flag Nasiri. Wannan zarme mai rukar ta waye? Ta wuce. To ba mu labarin me kuke yi? Mun tashi daga filin suku haka. Karfe shi saura. Mutanen sun to na ƙasa da bamu da zamu an shirin su. Ya kuke amsan wayoyin? Kana da nan ko tana gaban ajin fuwa zamu cira. Sai kuma in mutum bai da kun cira ba fa? Shine sai mu ɗan mare ne. In kai gaddama sai ai mare ne. A ina kuke musu raunin? A hannu ko da a wani. To wancan da muke gani da yanka a hannunsa, wa yanka shi? Ni ne. Saboda me ka yanka shi? Garin ansa ne ya sai riƙe bukata suna zuge hannunsa. Kawai ka zuge. Kai kuma me sunanka? Yasir Abubakar. Da ƙarfi? Yasir Abubakar. Shekarunka nawa? 18. A wace unguwa kake? Ya kasu. To me kuka yi aka kawo ku nan Antidaba? Waya muka karba. Na? Waya muka kwata. Kuka kwata? A ina? A filin sukuwa. Ka kwaci wayoyi sun kai guda nawa? Suna da yawa gaskiya. Da me kake sha? Taba ce. Wace irin taba? Normal ordinary. Kai kuma da me kake sha? Sigari ce sai roci. To Allah ya kiyaye. To ga shi kansa wanda suka yi masa rauni, wanda shi ma za ku ji daga bakinsa, ga inda suka yanke shi nan a hannu. Ba mu ƙarin bayani me ya faru? Salamu alaikum. Da ƙarfi. Salamu alaikum. Wato muna kan hanyar dawowanmu ne daga brigade, mun zo daidai wajen filin suku wannan, sai muka ga zugan mutane za su tsallaka titi, sai muka irin tsayawa irin su tsallaka titin nan, sai kawai suka yi kanmu sun kusa su 30 ko 40 ma, kowanne da wukakensu a hannu. Da sun zo sai su ce ba mu waya, muna ba waya sai suka wabci jakar matata da wayarta a ciki. Ɗayan kuma sai kaina da wuka, lalle sai na bashi wayar, garin in ciro wayar sai na ga wukar tayo kaina, sai na sa hannu na haka sai yanke ni da wukar. To yanzu gashi kuma na ciro wayar na ba. Yanzu gashi 'yan sanda sun kama su. Wani irin godiya za ka yi ga hukumar 'yan sanda ta jihar Kano? Hukumar 'yan sanda ta jihar Kano gaskiya jinjina gare su, don gaskiya sun yi abin da ban taɓa tsammanin zan ga haka ba. Allah ya ƙara musu hazaka. To me kake so a yi musu su waɗannan ɓata garin? Su waɗannan ɓata garin, to hukuncin da ya dace da su, duk wanda ya yi irin wannan abubuwan, abin da ya dace a yi musu su ya kamata a yi musu. To alhamdulillah, kai ma ga ka akwai wani ƙarin bayani da za ka yi mana na kwacen da aka yi maka? To ƙarin bayanin da zan na taso daga training daga filin sukuwa. A takaice? Ina fitowa kamar ne ya faɗa akan rawun, ina zuwa sai suka yo kaina gaba. To yanzu wani farin ciki kake da shi da aka kama su? Farin cikin da nake ciki gaskiya ni na ji daɗi, bacin rai ma da duk abin da yake nan raina ya ragu, duk da cewar ni yanzu na samu labari daga banki na kuɗin da nake ci da shi 50,000 har sun riga sun sai recharge card da shi. To alhamdulillah, kamar yadda kuka ji yanzu haka kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Habu Sani PSC ya sa a mai da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Banfai, wanda da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu, wato kamar yadda doka ta tanada. Allah ya kare mu daga sharrinsu.